Gyara jalla wani ya waini Allah. Za mu iya cewa kusan kullum abin da muke buri shine haɗin kanku na ƙungiyoyi. Kullum fatanmu haɗin kanku na ƙungiyoyi, kuma an ga kamar wato kan ya fara haɗuwa, wanda ana ganin kamar yanzu kan naku kamar ya ɗauko haɗuwa. Kana ganin wace hanya za ku ƙara bi wajen ku ga kun ƙara haɗa kan ku ƙungiyoyi? Akwai wani jawabi da shi Mamman Bashar Alitiye a jihar Kano na haɗin kan ƙungiyoyi. Ana ganin kamar a cikin jawabubbukansa akwai alama ta haɗin kai. Ya ka kalli irin wannan haɗin kai? Kai ma akwai wani hanya da kuke ganin za ku kawo wajen kan ya haɗu, ko kuma dai akwai wani shawara da za ka bada wajen ku ga kan ya ƙara haɗuwa? To alhamdulillah, ita wannan magana da kai Aliyu, magana ce ta wadda mutane na ɓoye abubuwan da ke zukatansu sai su gina wani sabon abu a cikin baki. Kusan duk magana da mutum zai yi ba gaskiya ba ne. Magana haɗin kai, wa ce ma an fara? Na ga alama kamar an fara haɗin kai. Dawa ku ƙungiyoyi. Yake ce da wani na wani. Kamar misali yanzu ai ƙungiyoyin da aka sani dai a nan a Najeriya za mu iya cewa wanda dai suka sanannu. Kaga in muka ce kai nan Katsina kenan, mu ce jihar Kano, mu ce Lagos, mu ce Sokoto, sai mu ce Nasarawa, daidai. Wanda a ƙungiyoyi yanzu in aka ce ku, sauran dole baya suke bi. To alhamdulillah. Haka ne? Gaskiya ka faɗi. Amma maganar taro na wani haɗin kai, ko a je a zauna wani da wani, ni ina da ilimin addini. Ba na yi wa Allah ƙarya, ko in fito a media in haɗu wani magana wadda wani zai ganta amma ba haka take a gurina ba. Ai ba dama Aliyu kanmu zai haɗu sai mun cire ƙyashi da hasada. Haka ne. Akwai abu biyu a bayanan mai bayani wanda ya gabata na gaba. Za ka ga shi ya nuna kamar ma kowa bai iya ba, shi iya. To ba kai saka ce kai ka iya komai ba. Yau da ake magana, ni zan ɗan yi tambayi da fashin baki akan jami'a da ake wani. Ai abin da muka sani, akwai jami'a ta wannan Ahmadu Bello ta Ado Bayero, Ahmadu Bello University. Sannan akwai ABU Zaria ta garin ku, jami'a ce. Sannan akwai nan jami'a Umar Musa Yar'adua, jami'a ce. In ka tai can a Kure Ilefe akwai jami'a ce. In ka je Borno akwai jami'a ce. Mu nan jami'a ma guda biyu gare mu, ga Alƙalam ga Umar Musa Yar'adua. Kuma kowace da yanayin salon karatun ta da take takawa. Kila wata ba za ce ba za ka shigo ba sai kana CB adadin kaza da kaza, wata ba za ka shigo ba sai kayi kaza ko kayi kaza. Ita jami'a ba ɗaya ake ba a Najeriya, jami'o'i ne daban-daban kafin nan. Sannan abin da nake so mutane su sani, dan tambihi da zan yi, ai kamar shugabannin ƙasa an yi da dama, wasu sun kawo wa Najeriya abubuwan alheri, sun gina ƙasai, amma ba ka jin bakin sa inda za a yi magana. Sai a kuma gawan wasu na rayu. Shi kuma Aminu Goje a ɓangaren Dambe, tamkar a ce maka Yakubu ga wanne ko Tafawa Balewa. Aminu ya gina abubuwa da dama na alheri a Dambe. Ka taba ji shi irin maganganun mu? Goje baya yi national chairman. Yanzu ni ban ga dalilin da yau mu a masu gidajen Dambe, dan kamar yanzu dan Sokoto, ai shi ne president na traditional, na young traditional sport. Gaskiya ne, kungiyar shi ne president. In ya gada ma zai buɗe Damba a Abia, Ogun, inda ba a Damba ya buɗe Damba da sunan kungiyar shi. Shi ne president mana. To mine ne da ya ce kai president wani zai tona ta da jijiyoyin wuya, ya ce Sokoto ba president bane. To ita young traditional sport waye abin nan ɗinta? Ai shi ke da ita. Kamar ni zaka zo ka ce kana minister traditional sport, Nigerian Association, ai tauce. Waye zai ce shi zai shigo mun katsalan da a ciki? Haka ne. Can wani da yake da tashi ce. Ba zai yi inda wani aiki samu credit ba, wani ya ce sai ya kokari ya maida shi wani abu daban ba. Aminu, kafin ka karasa bara dan tari numfashinka, abin da yasa ban san kila ko kana da kalubale ko kana da ja da wannan batu ba. Ana ganin abin da yasa ake cewa Kano jami'a, ana ganin ko da yaushe suna yayi yan wasa, wato promoting kenan. Kana ganin ita jami'a da take kiran kanta jami'a din, ba wannan yayi yan wasa da take kwa kusan duk shekara, shi yasa ake ganin cewa ake kiranta jami'a, ko kuma shi yake kiranta jami'a? To yanzu zan tambaye ka,
daga ni adadin aikin da muka fara muka dawo ga dangadan muka zauna da ƙahonmu daga bakin shekarar 2023 zuwa muna 2025 da wasu watanni. A cikin wannan za ka iya lissafa irin aikin da muka yi na 'yan wasa? Kuma kuna yayi ba? Wani in ka ce a bangaren promoting ni a Najeriya ma banga wanda ya kai ba ni da Aminu Goje. Me yasa ka faɗa haka? A cikin shekara 2 da wata 3 da wata muna wata nawa da wata irin 6-7 yanzu shekara 3 ba kaɗan. A nan muka yi bago alkansila wanda ko shi yanzu duk mai ɗaura hannu ba celebrity da shi. A nan muka cire dogon zamilin bangi. Jihar Katsina. A jihar Katsina. Amma wannan shekare bagon shi aiki ya fara da ni. A nan muka cire ɗan yala arewa. A nan muka ciro bago mai tafiya. A nan muka fito mutuncin damban ɗan gosha. Ya ɗauka kama duniya take son gani. Har ake jaye-jaye. Irin su shagon bago alkawoji. A nan ne suka fita. A wannan daƙiƙun da aka yi. So in ka za ka diba kuma inda ake cewa ana promoting in dambe. Daga bakin 2023 zuwa yanzu waɗi mana ɗan damba guda 4 gwangon wanda aka promote wanda ana aka san shi. Kaga za mu iya cewa misali in ka kalli irin su Garba Ramadan Kano tana alfahari da su. Irin ka kalli irin su Alhassan Kano tana alfahari da su. In ka kalli irin su wato dai akwai 'yan wasa da yawa wanda ake ganin Kano tana alfahari da su wanda yanzu sun zama zakwakurai wanda dole duniyar wasan nan na daura hannu ta alfahari da su. To ai shi Alhassan ba dan damban Kano ba. Ba dan damban Kano. Dan damba ne ma wanda da ya baro gawan Bature. Don da sa Alhassan a gawan Bature san shi. Katsina ya fara zuwa. Kamar yadda muke gaya ma kullum mu abin da muke so mutum ya gini ba wani hankaka mai da dan wani naka ba. In ka auna yanzu da na gaya maka Aminu Goje ya kai promoter. Ni da Aminu ko baka so da bambarewa mun yi promoting. Mun yi. Ai shi ma a bayaninsa da yi shi Mamman Bashir Ali ya ce kun yi kokari. Muka ma yanzu na ji ka lissafa ka ce lalle kun yi kokari. An waɗi maka. To ina jin ka. Idan da bacin gidan damben Aminu Goje da Aminu Goje ba promoter bane. Na arewacin Najeriya akwai gidan damben da sai an rihe shi. Kaman wanne? Akwai. Yanzu in ka zo kaman wani wuri da ake ci ana promoter. Garko Goje. Yaron waye? Yaron Aminu Goje. To so ake ma a canza masa suna wai daga a hidda suna Aminu a maida mai ayi kullum. Aminu ne ne shi an kuma sa irin gudunmuwar da yaron ya bada a can da wanda yake bada. Kamar wannan yaron mai karin balangada. Shi ne aka ce an canza mai suna wa har yanzu ba a yi wata 8 canza mai suna ba daga Baro Ibadan. Ya zo Kano sai aka ce an canza mai suna ma daga mai karfin balangada an maida shi Junior Ramadan. Haka ba promoting bane wannan hijacking ne. Shi a wani yaron ana ganin kamar shi ya mai da kansa wannan suna din. Okay. Mai da masa akai. Kamar wannan yaron shagon jirgi. Ai mun yi da dan Kano ne inda jin dinsa. Amma a inda yake aikin wani gari ne? A jihar wannan Lagos ne. Shagon jirgi. Amma an canza masa su an ce mai gurma da dan kasa. Ana so a canza mai suna. So da abubuwa ne daban-daban wanda idan muka ci gaba da faɗin su abin wani zai ga kamar ko ba a san shi ne ko ana mai wani abu abinda muke so a daidai inda kake aikinka ka tsaya gurin sannan ba ma inkari yau mutum zai ce wai daga wahala dan ba zuwa kaza an ci mota kaza adadin an yi kaza ayyo Aliyu duk inda kauna take aka kai mutum kyauta ai ba za ka ce kai ka bashi ba irin sarki Usainin nan masoyansa sun ba su mototawa yaya a shafa ba yana nan garin ba yana kida yaya kashi an kare ya kira ya je Abuja ya bashi mota ya dawo da ita sai in ce ni na bashi aiki yayi masoyin shi ya gani ya bashi. Aminu bara mu dan mu koma kan jawabin nan kai tsaye bara mu dan tafi hutu rabin lokaci kafin mu dawo inda za mu dora. To jama'a masu kallon mu barkanmu da dawowa wannan hutu na rabin lokaci. Aminu muna ka horo bayani
da jawabi. Mun dan tafi hutu rabin lokaci ga shi Allah ya dawo mu hutu rabin lokaci. An dan sha ruwa an dawo. Game da batu na haɗin kai shine nake so mu ba da ƙarfi a kai. Wannan ƙungiyoyi ana ganin cewa idan fa kanku kusan ko da yaushe idan tattauna da kowanne daga cikin ku batu nake masa akan wani hanya za a ba a haɗa kai ƙungiyoyi ya zama ku zama kamar yadda kullun don da zai jawabi ya ce hasada don da zai jawabi ya ce hasada wayya za a cire wannan hasadar. To akwai dalili akwai da za a cire hasada. To ya za a cire ta? Ni anan shawara nake so in ba mu. To ko in ba masu gidajen nan. Musamman wasu su koyi da jihar Kaduna. Su daina relying da wasu 'yan wasan da wani sai na karkashin ikon wani mai gidan wasa. Mun tabbatar da cikinmu akwai wanda yau shi kadai ne ke so ya ga yayi gasa bai so wani yayi. Aliyu kamar yanzu ni na yi kwallon kafa kuma ni masanin ta ne. Kamar yanzu misali ai kaga kamar akwai akwai Europe akwai Latin akwai Asian daban-daban dai. In aka zo aka misali yanzu ba lig ake yi ba a duniya kaga kan ka zo nan kamar Spain zaka suna La Liga, Ingila suna Premier, irin can su yanke su Portugal din nan ana wannan Latin ana Asian ana wannan. Ka taba ganin dan La Liga tsaye da Premier? Ka taba gani? An ce Ingila an tsaye da Premier duka saboda ana La Liga a Spain. Ka taba ganin Bundesliga an tsaye da ta saboda akan wannan Premier. Har Najeriya na akwai Najeriya League Premier ta Najeriya. Wani league ne ya tsaye da wani? Matakin farko da nake so abu biyu ne a yadda kai zai haɗu. Ko dai ɗan dambe yadda shi ɗan damben kowa ne mu zauna a yi tsari. Kullum damben zai kyau wallahi sai masu ilimi sun shiga. Yanzu a damben nan ni ban ma ga wanda ya yi ni zama dakta ba a aikin dambe. Ni dakta ne kuma prof ne ni. Professor ne ni a dambe. Ka san dalili? Na wala shi on the grassroots. Ki da buɗan dambe da buga shi da jagoranci shi ba abin da nake bukata wani ya sanar da ni. Aliyu a shekara ta wannan 93 2 a lokacin ma na fara shiga cikin 'yan dambe sun zauna kusa da gidajenmu mahaifanmu inda muka zauna a unguwanmu mu ne za mu je akwai lokacin irin su altine su wannan ba ni ɗan guri maɗannan su ma nuna ma ni ginga su sani bagon ɗan juma na boro duk unguwan mu suka zauna mu ne wanda muke zuwa gidajen iyayenmu mu ɗebo masu ruwa a bokitai mu je mu kai masu su yi wanka duniya tana kwance sannan dai aka yi abinci a gidajen iyayenmu sai mu ɗiba mu je mu kai irin su aliyaro saboda suna da kyakkyawar alaka da mu suna haɗuwa masallaci da mu tun iyayenmu na kyaman mu je inda suke. Aminu a bayaninka na baya kaɗan taɓa min inda yake mun ƙaiƙayi kuma akwai wani ɗan kallo wanda ya ƙalubalance ku dukan ku ƙungiyoyi ɗin. Wani ɗan kallo ku na tattauna da shi shekaran jiya ya ƙalubalance ku. 'Yan wasan nan dai in ka duba kusan za mu iya cewa 'yan wasan kamar sun yi ƙaranci yanzu musamman aka ce gwanaye tunda ko ina gwani ake so dirca kuna promoting 'yan wasan su zama gwanaye ɗin amma in ka duba mai isa yanzu sai ka ji Katsina ta sa gasa sai ka ji Kano ta sa gasa sai ka ji Sokoto ta sa gasa me isa ba za ku bari sai jiha ɗaya ta gama gasar ta sannan sai wata jihar ta ɗauka ba idan wannan jihar ta ɗauka sai wata jihar ta ɗauka kamar ku kanku za ku fi samun amfanin abin sannan abin zai fi burge 'yan kallo misali yanzu jihar Kano ta yi wasa jiya har ta yi final na wasa wanda aka fafata tsakanin Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda da Shagon Audun Tinga. Ga jihar Sokoto su ma ana jiran su za su zo su yi sabi final kullum fitowa ke yana korafi na cewa a'a ba a basu sun zo sun yi wasan su na sabi final ba na haɗe final. Me yake kawo ba za ku bari in wannan jihar ta gama sannan wannan jihar ta ɗauka sannan wannan jihar ta ɗauka ba? To kamar maganar da ne maka ta baya na ce ma yanzu kawai sai a wasa Premier dan La Liga za a ware Bundesliga a ƙinta dan wani league na can kamar Asian ko Latin ba zai yi ba kowa yana da
sadda yake so ya yi wasan shi kuma daga da ka ce a zo a haɗa kai a bari in wane ya gama yayi ranar in wani ya kare ta ka haka sai ka ji kamar aikin jarida da mu yan dambe in aka yi wannan hikaya ta yarjejeniya in wane ya gama wane ya ko na rantsa da Allah an ga wani ya tabka wani abu sai ka ce kai ma ka ƙara hira da mu yan dambe mutanen banza ne me isa to saboda ai san zuciyar da yake akan wasu ni akwai labarin da nake so da baka in sauka in dawo mana kamar da nake gama ni ba wanda zai gaya min wai shi wai dakta ne a harkar da ba ni wallahi problem gadan bare ka san ni yanzu na wuce a ce na zuri ne ko primary ko secondary na wuce high level sai dai in horas na shiga cikin aikin dan baga dangadan daga 99 na bar wannan aiki na dambe na in tsaya an buga da nuna zuwa 2010 haka ne na shiga aikin horar da yan dambe da kula da su da kungiya da su kalkashin wasu iyayen gidanmu wanda suke yin abin daga shekarar 2010 har zuwa inda muka zo yanzu to me nake bukata ga mai na yi damban na yi aikin damban na yi yaran wani a damban na kai kuɗa abinci a damban na yi ɗauka yan damban tun babu wanda za a ɗauko su in je gari ɗauko su in kawo ayi na kalli wani in ba zai zama wani abu ba na ce na kalli wani na arewa na maida shi kudu ya zama wani abu na kalli wani na kudu na maida shi arewa ya zama wani abu na ɗauki wani daga gulma na maida jamus ya zama wani abu na ɗauki wani daga arewa na maida gulma ya zama wani abu na ɗauko wani kudu na kai gulma na ɗauko wani gulma na kai haka ne kaga ya kamata ni yanzu a ce kamar ni sai ma dai a zo mi fashin baki inda dan ban na yau kamar aiki ne na yadda kwallo take da tsari ina mai tabbatar maka da damu za a zo wurin mu in tarkice mu warware yau akwai iya sanaka kila kungiyancin dan ba kawai kai ba kai damban ba ko kuma amintaka ma kai da yan damban ba kai damban wani kuma kallo kawai yake nan ne ya san komai ba za a bacce mai ba da dama aikin muka yi amma ba ni zan zo ce wai ka zo suna kuri ko da ƙarya wasu tarewa Jafaru Dambe ko daukar jika daban tare damba daban yin damba daban aikin damba daban so zan da maka magana haɗin kai da kake yake magana yau damba ai daban-daban shawarar da nake ba masu gidajen da na ce kowa ya daina relying da ɗan damban da yake ƙarƙashin ikon wani ya ce yau wani da ƙarƙashin ikon wani sai na buga ma wani zai zo yi manta wala akwai kuskure Aliyu kullum kuna korafi Aminu waɗannan 'yan dambe kullum kuna korafin 'yan dambe na mutum ɗaya ne kuna ganin 'yan wasan nan waɗanda suka zama gwanaye me yasa kullum kuke kira na mutum ɗaya ne wasu dai can tun da kake tsakanin ka da Allah ka taɓa hira da Aminu ka ya ce maka shi yana jiran wani zo da wani dambe ka taɓa gani ko kuma in duniya ta gani wani ya to ya kwame against ɗina a jima a comment section a ce wai ni Aminu daga yadda na ce ina jiran wani ɗan dambe ya zo da dambe ina mai tabbatar maka daga ranar zan ban kungiyar dambe ko baka na zo na yi dambe na naira miliyan 2 na naɗin lami ɗan Katsina akwai wanda ake jira a ciki ko ku akwai wanda wani ke control da ɗin shi babu ni na tashi dambe na zan yi dambe na yanzu gwani na wani sa maka wanda gashi neman shi ake haka ne na je inda ake kirarin jami'a ce da wani ɗan dambe roƙo na ake Allah annabi umaru in dambe yan kallo suka taso kaina ɗan nan ma ne guda ɗaya ba so kamar yanzu shawarar da nake ba irin su tambuwal su tsaya santa kake dan Sokoto inda yan damban nan bila adadin suke tahowa ka tsaya kai promoter ka gina yan wasan ka wanda za su burge wani ba wai wani kai na wani ya burge ka ba yanzu ba Aminu Goje na Alaba ba faɗi ma wani dan wasa da Aminu Goje ta wuce muna da ya zo mi gasa ana ganin kamar ita jihar Lagos kamar bata damu da sa irin waɗannan gasanni ba misali a ce gasa na in dai ba gasa rana ɗaya a buga a kwashe ba irin kamar a ce gasa da za a ɗauki sati 2 sati 3 ana yin ta Aliyu jihar Lagos bata damu da irin dan damban ma sun yi san a buga a kwashe mu mun zauna da su ba adadi zaka ji mutum ya ce maka in aka zo ana damban group zaka yi damban kashe kai in yau ka fara duk wahala da ka sha da bakan masiwar da ka sha in ka waɗi shi kenan baka da koniyar amma in a buga a kwashe ne ka san ko buge ka akai ga amount ɗinka kai wani ne in dambe kake za ka yi kullum ana ganin kamar in aka yi irin dambe na gasa haka wanda aka tara ɗan damba da dama ana ganin kamar fidda kai ne ko kuma wani record ne aje wani tarihi ne a ce ka zama zakara ko da a ce kuwa misali yanzu a ce ka zama sarki ka yi damba ka shiga damba na mutum sama da
30 ka zo ka yi nasara kamar yanzu ka bar wani record wanda ƴaƴanka ma an saka taso za su kalli wannan jarumta taka. To ai kai da zaka fara damba in an gaya ma ko adadin mutum nawa ne ciki baka yi kamar kai ne za a ce kawai ku zo za ku tsirar ni ba sa abin da ke damu yan damba in dai ma ban kawunan muna wani iri yanzu kawai mu ne za a zo a jira ma ce mu zo mu 100 mu zo mu da za mu tsirar wanda ya riga zuwa za a baya 200,000 kaga ai matakin warko da yake so yawa matakin warko da zaka dan bashi wai gudun nan mu nawa ne a gudun nan ku 20 ne to amma an aka fara gudun har aka inda za a baka sanin ko adadin mutum nawa ne so shi zaka mu muke wadin mu sai dai ai koyi wurin mu ba mu koyi wurin mutum kamar ne yanzu duk gasa ta tana da adadi zan ce ka koma hira ta baya ka dauko mun sa mutum 12 in yau aka buge ka in kana na ka tsaya har ranar final baka tafi ba to ranar final za mu baka naira 30,000 amma an ka tafi kayan final kaga ka haita wuzin out of wannan league din kai ka tafi amma an ka kira mu ka ce an sama damban kuɗi zaka je wani wuri kai kana da hurumi ko ka ce an sama wani gasa wanda zaka karu ai baka tsina ka da yake damba ba za mu ce ma ruga an so ko kuma muna cikin gasan nan ka faɗi sai ka ce da Allah an dan kira ka in an ce ka je kai sati 2 ko sati 1 za a baka naira kaza ka je ka yi mana ko ka sanar da muka ce da Allah zan dan je in dawo kafin a zo final din nan mun baka dama ka je ka yi. Aminu lokaci na hararar mu akwai abin da nake so ka kulle mun da shi shine kullum batun mu wannan haɗin kai a cikin minti 1 da rabi ya za a haɗa wannan kan ne ku zama tsintsiya 1 madaurin ki 1 hasadan nan a cire ta wanda kullun ita kai kake faɗa bambarewa yake faɗan ana fira da shi dan liti yake faɗan ana fira da shi ya za a cire ta na baka minti 1 to ai kai Aliyu kai ta magana da ba ta yi wa to ka taɓa ta sadawa Allah wadi ciwo ce a cikin jiki take a zuciya take baka yana mai hasada ka san damuwar Aminu in na fira da kai abin da zaka ce hasada ce idan ne fira da Mamman Bashir Aleti abin da zai ce cewa ce hasada ce in ne fira da bambarewa cewa duk wanda ka fira ce to wai har yanzu ba ku gane waye mai hasadar bane mu abin da muke bukata a ni dai yanzu addu'a zan duk mai hasada ko ni ke da ita in ni nake hasadan ci gaban dambe ko wani abu duk mai hasada Allah mai da mai hasada shi a cikin su to amin sai abu domin wasan ya gyaru kuma duk wanda ke kalubale wanda ke hana wasa ya ci gaba a Najeriya ko ni ne matsalar damba a Najeriya Allah ya cire da dan wasan ya gaba kuma na baka dama kowane mai gidan damba ya toye wannan addu'a duk wanda ke matsalar damba a Najeriya ko da ni ne Allah ka hidda ni dan abun ya gyaru in kuma ni alheri ne a dambe to Allah ka kama mana wanda yake matsala a damban Najeriya ya fita kuma ina so mutane sani dan damba fa shine kowa ne rotating yake yi kamar dan kwallon kafa iyaka inda kake na mutum inda kai sani contract shine zaka ila na sa hannu zan wa real shekara 2 ko 3 kuma dan damba yayi daraja a Najeriya me yasa in aka ce za a hada a zauna uniform da bayan mutane wasu ba su gidajen dan ke gudu suke tsuwa kuma dan bana dole sai ya fita a jahilci dole sai an diba yanzu ga kawo misali irin su dan Sokoto suna da quality wanda har shugabancin Najeriya zai iya yi you are educated man, you are not a literate person mutum ne mai CV wanda yana da kariyar da zai iya komai in gadi ba irin su Aminu Goje za su iya mu nan da muna da CV wanda za mu iya zuwa ko da Ingila ka kai mu za mu cire kanmu so ya kamata ai kullun Aliyu ana so a zamanantar da abu ta yaya aka zamanantar da gudun doki su kuwa gaban ga an ci an ɗauki dawaki an tahi da su za su su gudu Senegal doki ba a kai shi zai gudu Kamaru sai ka an ce doki mai lamba 1 na Baba Dan Tata doki mai lamba 2 na Tsalha Sidi doki mai lamba 6 na Wamban Katsina to doki ya hau jirgi ya tahi Ingila ya gudu na Najeriya dokin Najeriya aka ɗauke aka yi shi Cote d'Ivoire ya gudu sai ai magana sai ka ce dan kokowa sai ga dan kokowa ya tayi Libya Mali Burkina Faso Cote d'Ivoire Togo yayo ta yaya kokowa ya kai haka yaya ne ya kai san zuciya aka cire aka cire ba kuma sannan babu magana wani ka kalle mu ka ce wai manyan mutane attajirai su sa hannu su harkar dambe ta yaya za su harkar dambe ana haka mutane na respectin kungiya yau ko shugaban kasa ya gan mu in uniform mun sa shugaban mu gaba wallahi za mu gan shi
in muka rubuta takardar courtesy call. Amma daga ranar da ka rubuta wannan takardar daga ranar in wani mutum guda ko biyu za su haɗa kansu su watsa takardar. Saboda wai gani yake in an muske in an madamban tsari kamar ba a musu daidai. Wallahi in dan baka tsara shi a Najeriya duka ci gaban mu. Sannan baka da zulumi. Yau in dan bai ci ma kuɗi na za ka shi ƙara. Ba ku da kotun. Mai gidan nan wani zai gaya ma ya ce masa da kaya hakuri saboda an shi kuɗin wani zai ce kutumar uban shi taho ci banza ko a tura mai kuɗi ce guje kace babu ran da za a wasan to ya za a yi kai ma da aka ci na ka zai magana amma akalla a ce yau muna da kamar magana da Sokoto ke online ne yau duk duniya ta san cewa ni ina da kuɗi na ba wannan kuɗi na dogon Messi na tafa kaga duk mai kallo da mai ra'ayin wasan mai san dogon Messi haka sai a daga darajar miliyan. Shi yasa kullun waɗannan kungiyoyi na haɗaka kullun abin da suke kawo muku kenan ana ganin kamar kuna bijirewa. Kullun abin da suke kawo muku shine yanda wasan zai haɗu. Amma ana ganin kamar wasu daga cikin ku ba sa son wannan tafiya ta wannan haɗaka kungiyoyi. Wallahi Aliyu ka san wani abu. Ni nahi kowa ganewa da sani na kungiyar haɗaka in za a haɗa kan da su wasan zai kai inda ake so. Idan ba shi da union bayi da union bayi da wani jagoranci abu ne ake yinsa irin na da bambancin da kawai da yanzu dan bantuwo da aka daidai ku tare a maku abinci kuma attajirai me yasa an sun kutso kansu a damban suke hiddawa suna zuwa gidan damban sai da su kalla a waya me yasa saboda ba tsari yau na san Ali dan jarida yau misali na sani ila an san ba kamar misali dogon Messi kuɗi wani kuma zai ɗauke shi wani mata zai bar gidan nan da ka kazan na gidan wani ta yi wani wuri inda aka bar gidan wani shi an biya shi saboda ana ganin kamar ila yana kawo maka ni akwai dan daman da ya kira ni cikin azumi ya ce zai zo Katsina unfortunately dama ni ba wani damuwa ne da ya zo kokare ya zo ba har ya zo Katsina dan kallo ne tura mai kuɗi mai gidan shi sai da ya zo ma na biya dan kallon aka jinga da shi ana jinga da shi kwana biyu sai dawo da kuɗin sai ce wani ya ce mai da Allah ba ja Katsina ya je wuri kaza sai da mata yi mai gidan na shi ruga da gudu ya bi shi sai inda ya je ya same shi sai aka haɗu da wani mai gidan dambe ake gaya mai wasu maganganu to sai da ya dawo sai kasa zuwa gidan dambe dan kallon sai na je na same shi ya ce da Allah wani kai hakuri ni ban ga laifinka ba kuma dama ni ban ci yaran nan ya zo ba ta shi ne ke yi ba kai ka kawo shi da Allah da annabi kakka damu sannan ka ci gaba da mu'amala da yaran ba laifin shi bane zuwa gaba za ka gane inda matsalan take yawa kuma yaran ya kirawo shi kaji shi zai da a tura mai kuɗi sai na ce ani ba zan tura ba sai ce zai tura mai kuɗi sai ka bar shi hidimomin shi mi muke nema wanda Allah bai bamu ba a wannan haraka baka lissafa gidan dambe guda 2 3 arewacin Najeriya baka samu ba to mi ko muke nema wanda Allah bai mana ba sannan mu daga muna ta faɗi tashi da arzikin mu da komi kai sheda ne mun san in ma akwai dattin in Allah da shekarun su na ja duk dauda za ta kakkaɓe ta ba mu wuri mu kuma yanzu muke muna roƙo da Allah da mu ne matasa masu tasowa in Allah ya sa za mu ci gaba da abun yadda ya kamata za mu kawo mu abun tsari za mu haɗa hannu da gwamnatin jiha har ta kai ga gwamnatin tarayya sai mu roƙa mu zauna ire-iren mu ne muke da gaba in Allah ya yi. To Aminu lokaci na hararan mu na san masu kallo idan sun bibiyi cikin wannan shiri har ƙarshe za su fahimci bayanuka da yawa da Aminu Ɗan Auta a cikin wannan shiri namu. Masu kallo ku ci gaba da bibiyar tashoshinmu na sada zumunta musamman YouTube, Facebook, Instagram, TikTok domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da kuma wasannin da muke kawo muku a jihar Katsina na damben gargajiya. Masu kallo za mu iya ci a ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Aminu Nasta ƙungiyar damben jihar Katsina a cikin wannan shiri namu na mu tattauna. Masu kallo za mu iya ci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aminu muna godiya da wannan lokaci. Maza sun ka saunawa, shago labo hana ƙarya.